bani kina da rububinki ake sabida kina bukata to bani amarya kina da 60-70 da subhanallah aha rangan da bakinta ta ce hitit kawai misa kafinta attention dole ka bata ita ba so da kwakwal da kakinta baby ki tana mana let over an ba starting kamar shark zoba na iya fi uku kin tara goma taba nan taba tan a nan dai da kan kai subhanallahi my body low wallahi up never karki ji komai yanzu zan kunna ki in yi caji